আলহামদুলিল্লাহ والصلاه والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى اله وصحبه ومن والاه اما بعد فيا عباد الله السلام عليكم ورحمه الله وبركاته يان اوانا مسلمي barkanmu da kasancewa tare a wannan lokaci a cikin wannan shiri na tarihin manzon Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wadda muke karantowa daga cikin wannan littafi mai suna Khulasatu Nuril Yaqin juz'i na 1. Idan ba ku manta ba, a haduwanmu na ƙarshe mun kawo muku darasi na 6, darasi mai taken kiwon dabbobi da tafiyarsa ta farko izuwa Sham, wadda insha Allahu a wannan haduwa za mu kawo muku darasi na 7, darasi mai taken safarati hissaniyata ila Sham, wato tafiyarsa ta 2 izuwa Sham. Al-awwal na 1 fil khamisati wal 20 min umrihi sallallahu alaihi wa sallam, mai tsira da amincin Allah yana dan shekara 25 ne, safar ila Sham marratan saniyatan, ya tafi zuwa Sham tafiya ta 2, fi tijaratin lisayyidati Khadijata, saboda yin ciniki da dukiyar shugaba Khadija. Athani na 2, wa kanat zata sharafin wa malin, ita Khadija ma'abociya ɗaukaka ce tare da yawan dukiya. Tasta'jiru rijala fi maliha, takan suhurci mazaje domin yin kasuwanci da dukiyarta. Athalith na 3, wa qad ikhtaratuhu li hadha al-amali, haqiqa ta zabe shi wato mai tsira da amincin Allah da wannan aiki ne, li'annaha sami'at bi sidqihi, domin ta sami labarin gaskiyarsa, wa amanatihi da riƙon amanarsa, wa akhlaqihi sharifati da halayensa madaukaka. Ar-rabi' na 4, wa kana ma'ahu khadimu Maisaratu, a tare da shi akwai hadiminta mai suna Maisara. Faba'a wabta'a, sai suka sayar suka sayo. Wa raja'a bi ribhin azim, kuma suka dawo da riba mai girma. As'ila tambayoyi, mata safarar rasulu ila Shami fil marrati saniyati, yaushe manzon Allah ya tafi Sham tafiya ta 2, limaza safara, don me ya tafi. Kaifa kanati sayyidatu Khadijatu, yaya shugaba Khadija ta kasance. Limaza ikhtaratir rasula li hadha al-amal, saboda me ta zabi manzon Allah da wannan aiki. Man safara ma'ahu fi hazihi al-marrati, waye ya tafi da shi a wannan karo. Al-khulasa tatacciyar ma'ana, wa safara ila Sham marratan saniyatan wa umruhu 25 sanatan, mai tsira da amincin Allah ya tafi zuwa Sham tafiya ta 2, alhali yana dan shekara 25. Fi tijaratin lisayyidati Khadijata, domin yin harkan kasuwanci da dukiyar Khadija. Wa hiya sayyidatun zatu ganiyan wa sharafin, ita kuwa shugaba ce ma'abociya wadata da ɗaukaka. Wa kana ma'ahu gulamuha Maisaratu, kuma a tare da shi akwai yaronta Maisara. Alhamdulillah, da wannan muka kawo ƙarshen darasinmu na 7. Insha Allahu a haduwa na gaba za mu tashi a darasi na 8, darasi mai taken aurensa
wato mai tsira da amincin Allah da shugaba Khadija. A daga ƙarshe, ne Muhammad Kabir ina kira ga masu ɗaukan darasi a wannan shafi mai suna Auladun Salihun, da su ƙara zage dantse domin waɗannan littattafai ne da ake karantarwa a makarantun addinin Musulunci. Idan kuka ci gaba da bibiyanmu kuna ɗaukan darasi, a kwana a tashi sai kaga ka sauke littattafai masu tarin yawa. Abinda nake bukata da duk wani mai ɗaukan darasi a wannan shafi, da ya je kasuwa ya sai littafi ko in ce littattafai na darussan da ake koyarwa, duk sanda aka sake bidiyo ya bibiya a bidiyo, sai kuma ya koma ga littafinsa ya karanta yana sauraro domin ya ƙara ƙwarewa a cikin wannan littafi, musamman ga wannan littafi na sira mai suna Khulasatu Nuril Yaqin wanda nake gabatarwa a halin yanzu. Akwai kuma bayan wannan littattafai da dama da ƴan uwana ɗalibai suke gabatarwa, kama tun daga littattafai na hadisi, larabci, da kuma addu'o'i da tajwidi da sauransu. Muna fata za ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan shafi mai albarka. Da haka nake cewa subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.